masu kallo da masu sauraron mu, ko da yaushe sunana Adamu Abdullahi Zango. Har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku shirin nan mai kayatar da ku mai suna Asin da Asin. Yanzu muna cikin season 2, mun kawo muku episode 1 yanzu. Mutane suna ta korafi saboda mun yanki dan wani abu da ke cikin fim din, mun yi talla da shi, wanda kuma aka ga Abdulmalik na cikin fim din ya rungumi Amira. Kuma mutane suna ta kaza, har an fara haka, Hausa fim sun fara runguma kaza da kaza. Ilimi ko gine in ji Bahaushe. Abinda baka da ilimi a ciki bai kamata ka tsunduma ciki ka ce wai zaka faɗa wa waɗanda suke ciki cewa ba su daidai ba, saboda baka san yadda aka yi. Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai saboda karan mutum. Zo ka sa ko juya ji. Yanzu ma na samu a bashi kayan. Allah ya sauri ka sa. Ita mana. Wannan ma actor. Ai sai ya zo goshinka, sai ya kama goshinka. Yau. Okay. Sai dan wuta ke Yanzu daga can. Amishi yadda yake. Ina wannan ne? Come now. To kuma zaman mu dauka No, ba mu space. Wannan kuma. in zai yi zai nan za su Wannan kuma ki. Ko hada ta kalle. Mani da kai da zobe kawo. Kamarado. Romy, kwanta. Kwanta fish. Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amira! Amira! Doctor! Doctor! Amira! Cut. Do you have to fuskar ka sha ba ni? Ko ka sa wannan ba? Fish ne ba kifi ne. Daga adiran nan. Yadda kuka gani, kamar yadda muka nuna muku, ba Amira Abdulmalik ya runguma ba, kaninsa ya runguma mai suna Ismail. Fish ya saka kayan mata, kuma muka ɗauki wannan. Za mu iya yin abubuwa da yawa irin waɗannan wanda ba za ku sanya aka yi ba, su dabar ne. So amma ba kowane lokaci ne idan aka yi abu sai an fito an nuna mutane yadda aka yi ba. Wannan dalilin yasa ba ma yi. Shi ma wannan ɗin na yi saboda na san zan nuna muku yadda aka yi, shi yasa muka yi shi. Amma akwai abubuwa da dama wanda za ku gani ku ce haramun ne, kaza ne, laifi ne, kaza, kuma ku ba ku san yadda aka yi ba, amma kuma ba namiji bai taɓa mace ba, mace ba taɓa namiji ba. Duk irin waɗannan muna da hanyoyi da muke yi. Don haka ku rika taya mu da fatan alkhairi, ku rika yi mana kyakkyawan zato, kuma duk abin da kuka gani ku yi tambaya tukun. Idan wanda ya aikata abin bai fito ya kare kansa ba, ko kuma bai nuna muku yadda aka yi ba, to kwa yin amfani da wannan ku ce ba daidai bane abin da aka aikata. Ku shiga YouTube channel mai suna Adam Zango Official, ku danna subscribe, kuma ku danna mana kararrawa a duk lokacin da muka saki sabon episode, wayar ku za ta sanar da ku. Sannan kuma za mu ci gaba da kawo muku shirin Asin da Asin har zuwa season, ban dai sani ba dai, amma dai ku ci gaba da kallo. Nagode. Assalamu alaikum masu kallo da masu sauraron mu, ko da yaushe sunana Adamu Abdullahi.